Shugaban Majalisar Dokokin Iran wato Mohammad Bagher Ghalib ya bayyana cewa Iran ba za su amince da kowace yarjejeniya ba har sai sun tabbatar an kare haƙƙin al'ummar ƙasar Iran baki ɗaya. A jawabin da ya yi kafin fara zangon shekara ta uku na majalisar ta Iran, Ghalib ya ce jagoran juyin juya halin musulunci shine abin da za su yi amfani da shi wurin yanke hukunci. Wato yana jaddada cewa ba za a dogara da kalmomin maƙiya ba irin su Isra'il, Amerika wajen yanke hukunci ba. Ya kuma ƙara da cewa dole ne majalisa ta guji rikice-rikicen da ke lalata aiki tare da mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye, musamman wajen tabbatar da sakamako mai kyau a fili ga jama'a. A ɓangaren dangantakar ƙasa da ƙasa, rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na Amurka sun ce shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara tsaurara sharuɗɗa a sabon daftarin farko na yarjejeniya da Iran, inda aka ce an tura shi zuwa Tehran don nazari. Wato wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da Iran da Amurka ake ta kai komo, inda ko a baya-bayan nan aka ɗan buɗewa juna wuta tsakaninsu, inda Iran ta zargi Amurka da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi, bayan da ita ma Amurka ta zargi Iran. Wannan yana nuna cewa duka ɓaɓatu da buga ƙirji da Amurka ke yi na cewa dole ne ita Iran sai ta zo ta ba da kai bori ya hau, wannan maganar ta riga da ta kau. Saboda a halin da ake ciki dai yanzu Amurka dole na ta fahimci cewa dole ba wani abu da zai ci, dole sai an zo an zauna an yi yarjejeniya. Saboda sun fahimci cewa yaƙi ko zuwa a amshi abu da ƙarfi ba zai yi tasiri ga Amurka ba, ga Iran ba. Kenan dole sai sun zo sun zauna sun yi tattaunawa ta ƙeƙe da ƙeƙe, ko za a samu sulhu ko za a samu fahimtar juna a tsakaninsu. Tunda duk da kuwar da shugaban Amurka ke yi cewa sun lalata sojojin ƙasa na Iran, sun lalata sojojin ruwa na Iran wato Navy insu, duka wannan magana da suke yi magana ce ta kuwa ga baki, amma a zahirin gaskiya har yanzu Iran tana nan da ƙarhinta, har yanzu Iran kuma tana nan tana gudanar da mulki su ba abin da ya sauya, kuma har yanzu suna nan da ƙarhinsu. Inda a ce Amurka ta yi nasara kan Iran, to da yanzu wani batu ne za a yi ba wannan ba, saboda an ga cewa ba wasu makamai manya-manyan makamai da Amurka ba ta yi amfani Iran ba, amma har yanzu ba ta iya wani tasiri na lalata Iran wanda za a ce su zo su yi saranda su miƙa waya ba. Wanda farkon fara yaƙin shi shugaban Amurka ya nuna ma shi ƙarya, ma'ana ya nuna ƙarya fili ƙarara, inda ya ce a farkon fara yaƙi yake cewa babu tattaunawa da Iran, babu sulhu da Iran, sai dai sun zo sun miƙa waya, sun yi saranda, sun duka, sun amince. Amma a halin yanzu ba wannan ake magana ba, a halin yanzu magana ce ake yi ta sulhu, wanda sun gano da cewa ba za su kai Iran ƙasa ba, ba za su iya durƙusar da ita ba. Abin da za su iya yi shine dole su zauna su yi sulhu, su samu tattauna, musamman wajen cikakken ikon da Iran take da shi wajen wannan mashigar ruwa ta Hormuz, wanda har yanzu ita take da iko, take da damar shige da fice a wannan kafa, ba wani ba. Allah ya samu dace.